Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai jirkita mutane abin da yake ba su sai sun jirkita makanin su. To kowa ya sani da mai hankali da mara hankali da mai wayo da mara wayo yana ji yana gani cewa an saba ma Allah kullun kuma ana saba masa kullun saba masa ake abubuwan da ake yi a halakar da wasu al'umma da yanzu ya zama ado shine liwadi waɗansu abubuwan da aka yi aka halakar da wasu mutane saboda wannan yanzu ya zama ado shine tauye mudu wani abubuwan da aka yi aka ƙaryata bayin Allah duk ya zama wannan mai gaskiya yau shine ba abin tausayi mara gaskiya shine ke kan gaba in ka iya cin amana kai ne shugaba in ka iya zabga ƙarya kai ne shugaba in ka iya ha'inci alamomin dai munafikai da annabi ya ce ayatul munafiqi salasatun ayatul munafiqi guda uku ne idza haddasa kazaba in yayi magana yayi ƙarya wa idza wa'ada ihtilafa in yayi alƙawli ya saba wa idza utmina in an bashi amana khana ya ce to waɗannan abubuwan guda uku in baka da shi yanzu ba za a baka mulkin ba in kai ba makareci ba ne ba za ka samu ba in ba mai saba alƙawari ne ba za ka samu ba saboda ka gaskiyar magana a koma ga Allah kuma abin mamaki lokacin da ake so a koma ga Allah sai aka ce wai a guje mu Allah idan bala'i ya samu ina ake komawa wajen Allah zaka ji Allah yana da daki ne da zaka shiga ai masallaci ne dakin Allah a shiga masallaci nan ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada mai karatun qur'ani yayi mai zikiri yayi mai nafila yayi mai sallah yayi mai sadaka yayi a masallaci nan ne inda manzon Allah yake taruwa da sahabban sa yake addu'a to mu wannan bala'in da yazo a duniya sai aka ce kar aje masallaci kar ayi sallar juma'a kar ayi sallan kaza kar ma a kiran sallah to tabbas wannan ya nuna cewa masu jagorancin ba su san addini ba da sun san addini da sai a koma ga Allah ko in an koma ga Allah sai yayi shi ya kawo shi kuma zai yayi saboda kuma na kira ga al'umman musulmi da masu shugabanci su sani cewa ba guje ma Allah ake ba kowa wa Allah ake idan ka guje ma Allah sai ya barka da dabaranka to wallahi in an bar mu da dabaran mu ba zai taba yiwa ba abubuwan da muke nema ba zai taba yiwa ba ci gaba da guje ma Allah kuma ba zai kawo sauki ba wallahi karuwa zai idan aka gane aka koma ga Allah aka ba mutane dama su koma ga Allah to nan ne za a samu sauki idan ko ba koma ga Allah ma Allah yana kallon mu bismillah kai dai ka koma ga Allah kowa dakinka kai ta zikiri kai mene waɗanda suka ce kar aje wajen Allah ka ba su da Allah yana ji yana gani.